timina tun yanzu ma ka fara dariya kafin na fara. To ai na san in nazo wajen ka dan sha labari kuma da yawa. Ka san kogi ai. Ka san kogi ko. To ka san mu anan a turai suna yin jirgin ruwa. Mu kuma anan muna yin kwale-kwale. To mu kuma mu namu za a tara mutane da yawa haka. Zan kwanta in durƙusa a cikin kogin nan. Amin lodi iya lodi. Kwantena iya kwantena in jata daga nan har zuwa China, Malaysia, Brazil, Mexico, Argentina, Norway. Sai da Allah kai kana da matsala wallahi. Kai matsala na da kai na zo wajen kan banda ƙarya babu abin da kake. Wannan ne ƙarya? Allah kai makaryaci ne. To shikenan na to kai tsaya ka ji kai baka kai ƙaryan kan ma kai ka san meye ne? A'a ban sani ba. Akwai wata rana na ce zan zo tun daga Bauchi na gaya ma na ce zan zo a mashin. Ina cikin tafiya a mashin din nan kawai kawai mashin din. Sai faci? Ba ga ma ba faci bane ai. Kawai mashin din nan ta tsaya. Tun daga Kacako. Ka san Kacako ai? Hakuran na irin dogayen na haka. Kacako wancan garin Kacako. Gari ne Kacako? Local government din na garin. To tun daga Kacako nake turi har cikin garin Kano. Mashin din nan. Ai ina faɗa ma a cikin garin Kano na gama. To ni ga ƙarshe ma mashin din sacewa akai. Ƙarshe ma mashin din na gama. Ke? Hai shiru. Kai amma kai dai mahaukaci ne ko? Amma dai kai mahaukaci ne. Haka ne. Ta yana ka biyo? Ta yana ka biyo? Haka ne. Amma da kai mahaukaci ne ko? Kai mahaukaci ne aka ce ma? Haka ne. Wannan fa mahaukaci ne na gama aboki.